Baba Audu. 200 da nawa kika ce? 240. Sassauci maganin su da inganci a cibiyar sassauci. Babban daktan mu yana kula da duk jama'an nan. Sassauci. Sassauci wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin? Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fitakunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka. Sai kuma wanne? Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata. Su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah. Sassauci wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa? Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wanda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya. Sassauci wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara? Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah. Sassauci muna buƙatar mu san guraren da office ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku. Muna da office Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'annan muna da office Niger, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin. Sassauci akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da office a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba? Duk mai buƙatar maganinmu muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah. Sassauci mun gode. Masha Allah. Masha Allah. Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu alhamdulillah. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Ranki da daga fans. Kar ki zauna. Aje ki wuce kawai. Amma lafiya kika ce in aje kawai in wuce? Na ce ki aje kawai ki wuce. Wani abu ya faru ne? Kamar ya wani abu ya faru. Ki rantse min da Allah ba da Izzar So kika shafa ba. Ita ce ni shafa. To saboda me? Kina ja da ni ne? A'a. Ta yaya ina saman ki zai shafa abu kuma ki shafa? Biki san cewa duk takamar da nake yi da wannan fodar ce ba? Duk burge mutanen da nake yi da wannan foda ne. Kuma na shafa a biki shafa? To, foda Izzar So ce dai na riga na shafa. Kuma saboda tsoron ki ai ba zan hana kaina farin ciki ba. Okay, kina ja da ni ne kawai. To biki san cewa duk takamar da nake yi a yanzu da duk abin da nake yi nake burge mutane, foda da nake shafawa kenan ta Izzar So ba? To biki isa ba. Ina 'yan mata 'yan kwalisa, ku yi amfani da fodar Izzar So da kuma turaren Izzar So domin fito da sahihin kyau da kuma bada da kamshi. Za ku iya samun hodar Izzar So da turaren Izzar So a kamfanin Ahmad Murtala Enterprises namba 477 ko kuma namba 478 Haruna Sarki Street da ke Dawakin Dakata Nasarawa Local Government Kano State, ko kuma ku tuntuɓi 'yan kasuwar mu Hajiya Aina'u da ke kasuwar Kofar Wambai Kano ta lambar waya kamar haka 09046688147 ko kuma Halifa da ke kasuwar Kofar Wambai a tuntuɓe shi ta lambar waya kamar haka 08134 ko kuma 'yan kasuwar mu da ke kasuwar Sabon Gari ta hannun Mansur NBI Shop namba LH4 ta lambar waya 07142937773 ko kuma shagon Murtala gidan wanka namba L42 ko kuma lambar waya 08024497308. Hodar Izzar So da turaren Izzar So mu ne akan gaba. Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, ka tsaya ka gyara duk halinka. Baba Audu, gyaro ɗabi'a da zancenka. Baba Audu, lamarin ka sai ilahu da yayi ka. Baba Audu, jama'a suna ta kuka kanka. Ka haɗa jagwal, ka haɗa gwaram, ka haɗa shirin Audu, ka hana zama, ka ƙi tsayuwa sai dai ta bara Audu. Baba Audu, lamarin ka sai dai ilahu ya gyara.
Baba Audu, mugun halinka sai dai kar ka ƙara. Baba Audu, Baba Audu, kai ba mace ba sai kissa. Baba Audu, lamarinka Baba Audu, sha'aninka Baba Audu, mugu Baba Audu, zalunci Baba Audu. Baba Audu, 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 ka tsaya ka gyara duk halinka. Baba Audu, gyaro ɗabi'a da zancenka. Baba Audu, lamarinka sai ilahu da yayi ka. Baba Audu, jama'a suna ta kuka kanka. Ka haɗa jagwal, ka haɗa gwaron, ka haɗa shirin. Audu, mugu Baba Audu, zalunci Baba Audu. Baba Audu, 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 ka tsaya ka gyara duk halinka. Baba Audu, gyaro ɗabi'a da zancenka. Baba Audu, lamarinka sai ilahu da yayi ka. Baba Audu, jama'a suna ta kuka kanka. Ka haɗa jagwal, ka haɗa gwaron, ka haɗa shirin. Audu, ka hana zama, ka ƙi tsayuwa sai dai ta bara. Audu, Baba Audu, lamarinka sai dai ilahu ya gyara. Baba Audu, mugun halinka sai dai kar ka ƙara. Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, ka tsaya ka gyara. Salamu alaikum. Baba Audu, Alaikum salam. Baba Audu. Rukayya. Dama kana nan? Jama'a suna ta kuka kanka. Nan gidan yan uwanku ne ko zuwa kikai? Gidan mijina ne ai. Mijinki? Me wannan gidan? Me nan gidan ai shi ya aure ni. Ki haladi shi ne mijinki? Kwarai kuwa. Ki haladi? Kwarai kuwa. A dole a yanka akwata yau. Kai ba mace ba sai kisa. Kai. Amma haladi ka kulla min biya. Wallahi tallahi dole a ci kasuwar kurmi da kai. Kai? Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu. Ai kwa za ka je wannan gidan ya tashi a for sale. Wallahi zan sa shi a kasuwa. Matar da zan aure ka zo ka aure ta? Ka yi da mai yi. Ka yi da mai yi. Ai abin da ba zai yi bane ba. Ai bai kamata kai mun haka ba. Yaya ma zan sallama wannan gonar a wannan kuɗin? To bari in gaya ma a shekara 3 ma 900 na saye ta. Kaga ko yanzu ta ƙara shekara 3. Kuma a ce kuɗin bai koma ba? Ba riba. Asaran ma da ka kawo haba da Allah. Ka koma gaskiya ban sayar ba. To yanzu me zan je in ce masa kenan? Ai kawai idan za a ƙara kuɗi a ƙara. In ba za a ƙara kuɗi ba a haƙurar cinikin nan ni ban sayar ba. Haba. Ai ƙarar ma da ka zo gaya mu. Ni har ina cewa kawai kaga ta daraja. Ke ni da shi ne ma ba. Me haka kuma?
Laɓe kike? Dama na ji kana magana a waje. Me dalilin da yasa za ka sayar da fili? To kin ga wannan ɗabi'ar ta laɓe da kike yin ta idan baki daina ba wallahi irin shi ne kawai da kin bingire tashin da zaki ji ki a wuta. Amma dai ina fatan dai kuɗi na ne ba na wani ba ko? Kuma yanzu dan zan sai da waje nawa in hidima da kuɗi sai ana tuhuma ta? Haba mallam, tun da na zo gidan nan fa abin da ake ci ita ce ake ci ba a canza ba. Ba dan ma fashi da ake yi ba. Ban sanya za a yi ba, amma yanzu kawai ana zaune kalaukace zaka siyar da fili, ni ban fahimci wannan abun ba. Domin miyar gidanmu ta canza, shi yasa nake ta kokarin in sai ta gonar. Yanda Allah ya taimaka idan Allah ya kira ni na soke farali. To anan zan roko Allah canza min miyar gidana. To Allah ya sa gaskiya ce, amma ni dai ban fahimci wannan siyar da filin ba. Ko ki gane soke farali bane? Aikin haje zani. Na sani. In je fushe dan wanda yake sake labe. Kuma kin tsaya kina tuhuma ta. Ni da kuɗi na, ni da gidana. In na fito waje ban tsira ba, ana min laɓe. In na dawo gida in yi ta magana ina rantsarantse ba kuma a yadda da ni. To billahi allazi la ilaha illa huwa ki fahimce ni. In na je na sauke farali miyar gidan na nake so in roƙi Allah canza min zaƙin miyar gidana. Kin tsaya kina abu duk wannan fitina fa saboda ku muke yi. To. A zo zuwa rafi wata ran za a dawo da fashashen tulu. Ya ce zaki. Ka ji wata borin kunya. Zuhurati? Umma. To yaya kenan? Ni zan tafi in je a maganin bikin yana nan ne? Ko za su daga? Umma Allah ya sa a daga bikin nan. Ban gane Allah ya sa su daga biki ba. To ai umma in dai ranar Juma'an da suka sani ni ina da bako. Saboda bakonki zai zo sai a daga biki ko? A'a umma ba haka bane amma dai ai kin ga ba zan samu zuwa da wuri ba sai dai ki yi gaba in biyo ki a baya. To shikenan sai kin zo dan Allah in kin tashi zuwa ki man girki tukunna mu ci abinci. In na dawo. To insha Allah umma kan ki dawo na gama sai kin dawo. To sai kin dawo. Ka ƙara so kenan. Ni wallahi. Masha Allah. Ai na je ne mutumin barazana. Na ce yayi ƙari ko kuma cinikin ya tashi. To Haladu, ni na ma ji daɗin ganinka. Kuma na ma ji daɗi da cinikin bai yi ba. Ka san kana taka ne Allah na tashi ko ba gaskiya ba. To kaga wannan sha'anin bikin dama saboda shi zan sai da gonan nan. To cikin taimakon Allah duk wani lissafi na kashe kuɗi da zan a bikin nan. Da wanda na faɗa ma da ma wanda ban faɗa ba. To Allah ba ya yi ikonsa. Allah ya yassare yanda zan yi wannan sha'ani ba tare da na sai da wannan gona ba. Duk komai zan iya yi yanzu abin da nake so da kai ma tunda cinikin ma duk ya zama haka Allah ne dama baya son a rabu da gonata. Ya kawo yadda Allah ne baya so a rabu da gonata. To abin da nake so da kai ka je ka kawo min takardar gonan nan tunda na fasa sai da ita. To Allah. Ta. Amma da Allah baka hanzarta ba. To ba matsala. To Allah ka hanzarta ba. Don Allah a gaggauta kawo min takardar nan. Yawwa saboda kaga tunda na fasa abin nan to ƙara takardar tana kusa. Hankali na sai ta taro je guda. Da Allah ina jira fa yanzu insha Allah yanzu. Yawwa. Ikon Allah. Ni yanzu ba gashi ka hargitsa nawa tunanin ba. Kai hankalinka ka tattara shi ku guda ni kuma ka tarwatsa nawa. Ga wani dan gemu wa fitan yara sai bai san wuta kawai yake min. To wai ni yanzu waye akan mulki ne? Shi mai kifin nan yanzu gashi ba zai ban bashi ba, ina sha'awar kifin nan amma ba yadda zan yi ba ni da ko sisi. Rayuwa kenan. Amma in ci kuwa in ci banda in ci mofi ina da kuɗi. Amma yau gaba ɗaya ba abin da na ci. Assalamu alaikum na kifi. Ya gajiya. Ya kifin? Ƙarshen kifi. Nawa ne? Wannan naira 100, wannan 200. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masifafiya Allah isa ba za ta gani ba.
Kai Alhaji Sa'idu ni ya mun tsada bari in je can gidan in dawo. A ku haka yake siya kullum ma. Allah ya taimake ni. Bata ganni ba. Ta ganni ba. Yadda ba ni da ko sisin nan dan in gaya ma yanzu. Yanzu na bari in dawo. Nagode. Yanzu wasu ba ya zata uwa wannan baiwa. Allah ya zata uwa ko wani abu ne tsakani na da ita. Kullum da damun a gaba ta jin kunya kowa. Allah dai ya taimake ni yau bata ganni ba gashi ba ni da ko sisi. Haba. Allah ne ya taimake ni. Ba sai ya za taimako. Ba ta da ko sisi kada ga ni ma Allah ne ya taimake ni. Allah bai haɗe sa. Kai waccan wa ga ma tana siya. Tana siya a kullum. Au nan take zuwa take kai kudin nawa. Allah ya yi kana wani magana ta ga. Tana siya kullum. Au haba. Take kai kudin ko kunya baka je kake gaya min? Ni ne nake kasuwanci. Halalle baka da kirki. To ko kana soyayya ja'iri kana gani ka dan tsiriri. Ka ga ta gamce shi ya ko? Ta karɓuwa. Ai mutane gani suke daga ta tana da damu yadda ai abu ta uwa ko wani abu ne. Kai ma zargin ka nake. Allah. Sai zo na huta. Ko zaka ban bashi ne? A haba. Rugayya. Na'am baba. Ya akai. To baba yanzu dai zan wuce sai kuma wani lokacin. To babu damuwa. Na ji daɗin zuwan da kika yi kuma Allah ya maki albarka. Amma ina so ki sani kina ji na kin shiga sabuwar rayuwa ba irin ta da kina gida ba. Nan gidanku ne can kuma gidanki ne. Kin gane? Yawa da yanzu duk wanda zai je ca yake na tafi gidan Rukayya. To ita rayuwar aure sai an yi haƙuri. Shine sabuwar rayuwar. Ki biyayya ki tattalin abin da ya kawo. Karki almubazzaranci ya kawo abinci na kwana 10 ko na kwana 14. A ce ya ƙare a cikin kwana 5. Wannan ba daidai bane. Ina fatan kina ji da kai. To baba na gode. Na gode insha Allah zan yi koyi da abin da ka ce insha Allah. Kuma zan mashi biyayya kamar yadda ka bukata insha Allah. Allah ya maki albarka. Yawwa in an je kuma a ce ina gaida shi sai wani lokaci. Yanzu bari dan baka. To baba ga wannan. To wannan na me? A dan sai goro. To na gode. Haka da yawa ai ya wuce ƙarfin gora. Baba ni yanzu zan wuce. Na gode sosai. Zai je in Allah. Da mai rana. Masha Allah. Allah ya maki albarka Riki. Rukayya. To na zo. A'a, ni ma ne wajen ka zani da ma baka zo fa gidan ka zani. Yawwa to yanzu na zo. Ka san me ya kawo ni? A wannan magana fili an ƙara samun ƙari na 100,000. Ai ba zai yi ba. Ba zai yi ba dan masu fili ma haka suka ce a ba su takardun filin su a mayan musu. Su masu filin? Kwarai kuwa. To subhanallah. Barka dai. Sani dai. Wallahi kawai ina dan wucewa ne sai naga kin burge ni na ce to bari in tsaya in ji. Ina zo haka. Hobbi? Maman nanan ce baka gane ba? Dama kake yin tsaye-tsaye yan mata akan titi? Wallahi tallahi ban gane ki ba. Maman nana. Daga ina ki to? Hodar ce ta sa baka gane ni ba kuma me yasa baka gane ni ba? Ina kika samu wannan hodar? Hodar tarkon sona da ita nake amfani. Kuma za ku iya zuwa ku nemi wannan hoda domin ku yi amfani da ita. Za ku iya samun ta a kasuwar Sabon Gari layin 'yan Maiduguri, Block L50, shagon Alhaji Aminu gidan wanka.
ko kuma ku same mu a kasuwar Kofar Wambai layin taya gurin Hajiya Aina'u mai lalle. Ko kuma ku kira nambar waya kamar haka 080 60 21 96 54. Hodar tarkon suna tamu ce, taku ce. Cibiyar magani mai inganci. Assalamu alaikum. Sunana Zahardin Yahaya daga cibiyar magunguna ta Afwa Washifa, ma'ana cibiyar haƙuri da waraka. Duba da bincike da muka yi bisa koyarwar addinin musulunci, muka gano maganin cutar HIV. Jita-jita na yawo kan cewa HIV ba ta da magani, wanda hakan ba gaskiya ba ne, domin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala babu wata cuta da ya saukar bai saukar mata da magani ba. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ce, fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamuna. Ku tambayi ahalin abu idan kun kasance ba ku sani ba. Yawancin mata da suke fama da cutar sanyi, ƙabar mahaifa, wanda ake kira da fibroid, da kuma wanda ƙirjinsu ya zube. Wannan magani namu da muka yi wa laƙabi da suna mai dani budurwa, daga cibiyar Afwa Washifa, cibiya ɗaya tilo da babu kamarta gurin kyautata wa mata domin sa su farin ciki don faranta wa mai gida don kyautatuwar aure. Kwarai kuma mun samu yabo daga gurare daban-daban daga sassa iri-iri wanda suke kiran mu suke mana godiya na dalilin waraka da suka samu daga maganin ita wannan cibiya tamu ta Afwa Washifa. Haka zalika muna ba da taimakon cutar ulcer, asma, ciwon ƙoda da kuma istimna'i, ma'ana wasa da al'aura domin biya wa kai bukata. Ku sani jama'a, istimna'i na haifar da matsaloli daban-daban kamar gani garara-garara, saurin mantuwa, saurin inzali da sauransu. Jama'a ku sani, istimna'i ko sau ɗaya taka aikata shi yana haifar da wa'innan matsaloli. Masu cutar sikila ko da ta kai ƙadamin da ana ƙara wa mutum jini, cutar typhoid, ciwon hanta da sauran cututtuka, muna ba da magani kuma a warke da izinin Ubangiji. Za ku samu cibiyar Afwa Washifa a ɗorayi ƙarshen waya kan titin Yamadawa, daidai layin Dagaci, plazan da take kan kwana, shago mai lamba 6. Kuma muna tura saƙonmu a duk inda kake a faɗin duniya ya same ka cikin aminci. Ina ɗauka abu ya daidaita. Ba wani matsala. Ba wani matsala. Yayi. Ibada. Yayi. To amma kana ji za ka karɓo takardu. Na ma je gidan baya nan amma na ba iyalinsa sallahu. Za a karɓo nan takarda a kawo. Gwara a kawo a kawo masu ita yauwa. Sannan kwanaki na zo nan baka nan. Dan ka zo da abinci ka ce kai ka dafa. Na ganka da cefane ka ce cefane kai za ka dafa. Haka ne. Ka raba min hankali. To kwanaki kuma na zo ka fito da abincin, na ji wannan girkin ba irin hannunka bane gaskiya. Hannu ne nake tunanin ba naka bane. Saboda na zo nan ina yin sallama sai na ga raƙayya ta ne. Ba ita ka gani ba. To ya kwana biyu baba Audu kake wani abu. In ka ce na ga raƙayya a nan gidan. To ai na ka ganta. Ai na ka ganta. Ni da na ganta ganin annabin kuturwa ido da ido. To kuma ba ita bace. Kuma wannan abinci da ka gani sai dan idan ka ne. To kuma misali wani lokacin kwana biyu yanzu kana yin wani abu uwa juji uwa mai aljanu haka. Saboda daga buri-wuri na zo ba wai daga buri-wuri ka abin nan ba. To ba kamar daga buri-wuri ka abin nan ba. In ba haka ba ya za a ce min in ga ba a ce ba haka bane. To ai ka san a China in ka je China zaka ga duk kamannin su iri ɗaya ne. Ai China daban nan daban, su China dama duk kalar su ɗaya. Ka fi so ne mu dinga jayayya da kai. Haba baba Audu. Ba ita bace? Ba ita bace. To ba zan yi musu da kai ba. Yawa. Ba zan yi musu da kai ba. Gaskiya ne. Allah ya sanya alheri. Amin da. Allah ya sanya alheri. A dai fata na gari lamiri ai. To kuma misali ko ciniki bai fada wani ina sanya alheri zaka yi. Ciniki bai fada ba ai. Na ce a bada takarda ta su da tace suka ce a baya. To shi kenan in ciniki bai fada ba sai ka ki cewa Allah ya sanya alkhairi. To saboda kai sai ciniki ya dawo sabo.
ba a gaji alkhairin ba kenan. Ba wani zancen ba a gaji alheri ba. Ba na son mu tsaya mu duka wani jayayya da kai. Ni ba na son irin wannan abin da kake mu. Kane ina zaka? Menene? A in ƙarya kake mu shiga. A ƙarya kake dai. Na ce a misali in musu kake mu shiga ciki. Ina? Ciki mana. Yau kuma ni mai tsaye kai ni gidanka. Kuma na ga za ta gaya ma sai ba mahaha kake. Allah ya baka hakuri. Amin amin. Amma na ga kama. To kama mutane in ka je Cana ma gahi nan zaka ga wannan kama da wani ababa ba Audu. To kuma Cana ai da mu nan ba Cana bane. Yanzu mun yi kama da kai? Mun yi kama da kai? A to ba yabi kamar ba ma. Gawa da kai da ni ido na ba haka yake ba. To a san ma kallon. Halliru. Sunan wani baba na ba. To ba komai. Amma dai gaskiyar maganar nan. Hai. Ba ita ka gani ba. In kuma kana musu shiga. Na ce ya mana. Ba dai ka san gidan nan ba ni kaɗai ba ne. Wata tana nan za a yi mata wankan jego a tsakar gida kuma ka shiga sabi ga Allah. Duk gane na ba zan gani. Ka gani. Ba zan gani ba. Gani. Watan ya aka ta ba komai. Allah ya sanya alheri. Amin dan annabi. Allah ya sanya alheri. Allah ya sanya alheri. Dan Allah dan annabi. Banda sakaran mace sauna sakarai ba ta da wayo ballaga zaban kaura. Ba shakka. Ai! Maratu, wai waƙar bar mani shoge ne? Tambayar ki ne? Kika wani tsargu kika gigice? Ai ba tambayar ki ne ba. A'a wai kake ce wani abu ne? Wanda ya zage a kasuwa ya san da wanda yake kuma kansa ya zaga. To yanzu dai. In ban zage ka ba ka zage ni kan ka zaga. Yanzu dai ga mu abin da kike son ki ga mun domin dai ina ganin kina son labari ne. Na san kina nan a zaune kuma na ga malam ya fita har da katuwar jaka. Ina ya ce miki zashi? To in ban da abin bara'atu. Ai ke ce abar tambaya. Tunda ke har kin ganshi da idanuwanki ne ko tunda na zauna a nan ba wanda na gani in ba ke ba yanzu. Rabi. Ga mutumin nan kai ita fi ibama a cikin bala'in yunwa gidan nan fa karab muke ba komai fa. Bara'atu ta malam to aini malam ya fi ruwa tafiya ba abin da ya min zafi da shi ya sauka da nauyi inda duk zai je ya je zai dawo ya same ni ina nan. Gaskiya ne ai kin riga kin daura akuya ki a gindin magarya dole ne kin tara 'ya'ya ba baki da matsala ni da nake sinkin fakitin ban da kowa gara yunwa i kashe ni to ani yake ta biki. Haba bara'atu me ya kama magana yaya a cikin wannan lamarin? Ni na sako zancen yaya da shi ke ta ƙaryar ki ta ci ƙarya wannan. Haba bara'atu kida aka ta mana ki saurare ni me ya kama magana yaya? Ba haka ba na zo miki salin alam mai mafita kin tsaya kina ta bani an so shi a bebai a wani dalili? To alhamdulillah na gode wa Allah tunda ya bani yaya. Yawwa saboda haka kin ga wannan gidan da a ce mallakin malam ne to na tabbata rabin gidan nan dole in ci gaji sai idan gaji iko da gidan gado gidan haya taleka wancan daki yaya Allah ya sa dai ba rawa kika yi ba Allah ya baki ƴaƴa kin kwana lafiya kin Baba Audu ka tsaya ka gyara da ina jin ka sai kuma aka yaya ina kai ki ni hanyar arziki na tura masa saboda na san hi mutum ne mai son cin daɗi da aure-aure amma kina ganin irin cin amana da yamu ai gaskiya ya cutar da kai kuma ya gama cutar da kai sai dai haƙuri ka san yadda za ka yi ka dawo musu da haƙƙinsu idan ba su ƙare ba. A'a ai yanzu ina gamawa gurinsa zani na sanya za a yi. Allah ya fidda ha'i daga rogo kai sauri ka ci. Amin kai ma dai kya ce Allah ya fidda ha'i daga rogo. Abin nan billahi lazi ya ta min da haƙali ki daina ganin fuskata a saki a buɗe. Billahi lazi cikin zuciyata kika yi gana rantsi da Allah yawan jini ya kama ki. Ya saka ni a masifa. Ina jin ka. Wa kake dona baba Audu ko Audu? Ko ma ka kira da ke dai an daga. Yanzu duk inda ake a rayuwa a al'adar Hausawa a ce za ka daga biki mu da za a yi dawo baka sanar mana ba wannan wani irin wulakancin banza ne. Ni ka manta komai lokaci ne Allah ke yi?
Akwai shirye-shirye da ba a gama ni yarinyar nan ba shi isa aka tsaga. Kuma ina neman ka ba a gaya maka na neme ka ba wani nema da kamun. Kuma ai sai ka kira ni kana da lambar wata. Ka san gidana, ka san inda nake. Ni na san gidanka nake zuwa gidanka? Ka je a gida ba a ce maka na zo ba? Ka je ne? Na je. Ya kamata ce ka tafi masallaci. Ya kamata mutum ya zama dattijo. Ya zo mutumin arziki a kowane lokaci. To ba komai. Aure ho ba wasa ne ba fa. To ba matsala. Dan Allah da za a yi. In Allah da za a yi. Insha Allah ba a ƙare daga wannan shidima. Wallahi ina jama kulli. Ina lalata maka. Wallahi kaɗan ma aka daga. Kwana nawa ne? Kwana wata 3 ne fa da kwana 15. Dan da aka cinye wancan watannin ina me wata 3 da kwana 15. Yanzu ka tabbatar da haka? Dan Allah ya yarda. Insha Allah. Ai na gama. Inda ƙari ka ƙara a nan mu yi ta ƙari. Ai na ce ma insha Allah ko in Allah ya yarda. Ni fa da yarda Allah nake amfani. Allah sa ka san Allah kana jin tsoron sa. Ayo wai bai san Allah ba. Kafiri ma ya san Allah. To shikenan ni yanzu na ji zan tafi. Wai wazi za ka yi mu ko yan nan taka ce ne wai. To in ba ya ta ce ba kai dan ɗanka ne. To ka je ko za ka rike dan ka rike yata. Bai fa wuce in baka kuɗin ku ba. Tunda na ce muku Allah ya da ba hike nan bane. Ha? Dan kawai billahi dan nan. Barka dai. Barka dai. An zuwa. Ya aiki. Madalla. Kansilan mu ne. Ko ma ciyaman ɗauko ne ba abin da idame ni. Wallahi ka gani kansilan mu ne. Ka saurare ni. Ya sai Corolla wallahi. Allah ya rika ma kaji. Allah ya rika ma. Allah ya saka maka da alheri kaji. Da Allah ya hakuri. Wallahi na dauka ka tafi. To ai dole tunda mutumin ta ba roƙo ba dole ka ba abin da sai wani kansila ko ciyaman ne to ni zan koma. To Allah ya tsare. Allah ya kai mu. Allah ya kai mu. Yan Allah da za a yi. Audu. Ko ma waye ka kira ni. Sai har ka aure ba ta bace ba ka zuwa kwar gidana ka ci mutunci na. Ba Audu ba Audu. Na je gaya maka. Barka dai. Barka dai. Kai karangan da kai zaka zo ka dame ni. Da dai rainin wayo ka zo ne doro kake kamar zabo a toka. Ko da rabin din ya wuce henki gaishe shi saboda ka zo neman auren yata. Ne ba yanzu yata ni kwala ta akai. Wallahi kwala ta akai. Na me wannan? Kai me yasa baka da hakuri ne? Kai me yasa baka da hankali ne? Abin da aka baka lada to kenan ka raina kenan. Ka ja min da shi ko? Saboda rainin wayo. To ai ba wai raina ne ko wani abu ba. To la'ada na dama da ita mai fili da ya ce a bashi takardun filinsa ya fasa. Ka rike mana to a rike tsaya sai duruduru kake. Na ce ka bani takardu ka rike kuɗi in je in kai mata takardun filinsa ko? Shi mai filin. A dai takardu ne da ne musu aiki. Akuya ce ta ci ko kuma konewa suka yi. Wallahi aiki ne ina jin ma takardun nan anya ba sai an buga wasu ba. Kaga da yadda ya zo mun kuwa? To wallahi ka karɓi la'adan. Ina jin sai an buga wasu za a ba ku takardun. Ka je dai ka rike wannan din. A'a. Ta iya zuwa ta dawo a ce a'a. Wallahi da ka tusa na tusa. Kila ma ka fi ni gane kirgar yanzu. Na ce ka tusa su. Ka tusa ka gani. Kai ba ka tusa man kai. 5,000 ne na ce ka tusa yadda kaman su haka suke. In ka tusa na tusa. Ina ka ce kar ka damu. Ya kada wannan kuɗi. Da abinci ko takardu. Na gode. Kaga. Dan saurara Allah saboda kada a share mu samu matsala. Gaskiya dai maza duk yanda kai da su sai sun munafince ka. Ke? Bari in gaya miki billahi lazini da yake gani nan na fi karfin ki rika jefa min magana kina min guga zana ki fito a mutum ina ganin kina gani na kuma ke din nan dai in dai ke ce ke baki isa ki hana ni abu na ne yi ba. Ba matsala za mu garwaya ni. Gauraya? Yo gauraya ne nawa? In dai kin shirya ni na shirya mu gauraya mana. Dan Allah dan annabi mu gauraya.
tunda na lura da ke ba zuwa kika yi murungumi juna ki tsayartar da ni akan abin da ya taso min ba a kin zo ne ki tarotsa min lamari to ke baki isa ki tarotsa min lamari ba dan Allah dan annabi mu gaura za mu gaure ne a'a dan Allah dan annabi ka bata min gida kaga shara nake rage miki hanya ne ba wani abu za mu haɗu ne. Me yake cewa? Ba abin da na ce. To, mutum ya yi magana, wallahi in saba masa kamanni. Baba Audu, Baba Audu. Baba Audu, gyaro da bi'a da Baba Audu, jama'a suna ta kuka Dan Allah ki daina wannan kukan, abadan Allah. Kyakkyawar yarinya irin ki biyo wannan dogon layi ki. Me ya faru? Me ya faru? Wallahi ba su kwace waya ne, suka kwace waya na. Ke ma me ya kai ki bai ta lungu? Me ya kai ki bai ta lungu? Ai kyakkyawan mutum ba kika shiga lungu. Wata layi ne. Ya su kwace ki. Da Allah ki daina kukan. Da Allah ki daina. Wace irin waya ce ne? iPhone 11. Yawa ake sani sa. Ta kai kimanin 240. Haifan 11 kenan a Hausa. Ina ɗauka ma irin haifan 20 ɗin nan ce. Wacce za a rinka faɗan min 700 ko 800. A ke matan 200 me haka haka 240 haba da Allah. Dan Allah ki daina kukan na aikin zai makura. Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu. 200 da nawa kika ce? Da 40? Ki boye kada ki sake zuwa kuma ta sake kwacewa. Ki daina kukan. Haba dan Allah. A nan unguwar kike ko? Zan so in ga sunan ki. Islamic medicine tana ta kira don karɓar magani inda an sha jinya tana warkewa. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocin mu ta wa'annan lambobin. Jume, har tashar ta ji labari yanzu Al-Yusra. Ko? Har tashar za ta tashi yanzu za ta kai ta. Allah. Har tashar tashi wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kamar mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamar mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i ko ba masturbation, wasa da al'aura domin biya wa kai bukata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani ma'ana low sperm count. Ina muku wannan ingantaccen magani mai suna low sperm booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C
ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer ku yi kokari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin Jammaina. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Douala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Trablis da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamarase. Mutanen Togo duk inda kuke a faɗin duniya saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Ranki da daga fans. Karki zauna. Aje ki wuce kawai. Amma lafiya kika ce in aje kawai in wuce? Na ce ki aje kawai ki wuce. Wani abu ya faru ne? Kamar ya wani abu ya faru. Ki rantse min da Allah ba fo da Izzar So kika shafa ba. Ita ce na shafa. To saboda me? Kina ja da ni ne? A'a. Ta yaya ina saman ki zai shafa abu kuma ki shafa? Biki san cewa duk takamar da nake yi da wannan foda ce ba? Duk burge mutanen da nake yi da wannan foda ne. Kuma na shafa abu ki shafa? To, foda Izzar So ce dai na riga na shafa. Kuma saboda tsoron ki ai ba zan hana kaina farin ciki ba. Okay, kina ja da ni ne kawai. To biki san cewa duk takamar da nake yi a yanzu da duk abin da nake yi nake burge mutane foda da nake shafawa kenan ta Izzar So ba? To biki isa ba. Ina ƴan mata ƴan kwalisa, ku yi amfani da fodar Izzar So da kuma turaren Izzar So domin fito da sahihin kyau da kuma bada da kamshi. Za ku iya samun hodar Izzar So da turaren Izzar So a kamfanin Ahmad Murtala Enterprises namba 477 ko kuma namba 478 Haruna Sarki Street da ke Dawakin Dakata Nasarawa Local Government Kano State, ko kuma ku tuntuɓi 'yan kasuwar mu Hajiya Aina'u da ke kasuwar Kofar Wambai Kano ta lambar waya kamar haka 090046888147 ko kuma Halifa da ke kasuwar Kofar Wambai a tuntuɓe shi ta lambar waya kamar haka 08133435 ko kuma 'yan kasuwarmu da ke kasuwar Sabon Gari ta hannun Mansur NBI Shop namba L84 ta lambar waya 07142937773 ko kuma shagon Murtala gidan wanka namba L42 ko kuma lambar waya 08024497308. Hodar Izzar So da turaren Izzar So mu ne akan gaba. Baba Audu ka tsaya ka gyara duk harinka. Baba Audu gyaro ɗabi'a da zancenka. Baba Audu lamarinka sai ilahu da ka. Baba Audu jama'a suna ta kuka kanka. Ka haɗa jabal, ka haɗa gwaram, ka haɗa shirin Audu. Ka hana zama, ka ƙi tsayuwa sai dai ta bara Audu. Baba Audu lamarinka sai dai ilahu ya gyara. Baba Audu mugun halinka sai dai kar ka ƙara. Baba Audu Baba Audu kai ba mace ba sai kissa. Baba Audu lamarinka Baba Audu sha'aninka Baba Audu mugu Baba Audu zalunci Baba Audu. Baba Audu Baba Audu Baba Audu Baba Audu Baba